maraba da gamji, maraba da gamji, maraba da gamji, maraba da gamji mai bidar ka dole yayi daji. Tsaron magautanka bai sa ka kai kasa gamji, ko sun buga san ba su sa ka kai kurji. Jefe su da burji, har kafar su da gwalji, sannan su yo kurji. Duk wanda ke jama tabbas baya kai labari, dan ka rike Allah sannan baka batun fahari. Kuma komi ka kai sai ka nusu kasa nazari, dan siyasa nagari, mai kyawun nazari, mai hali nagari. Rannan ina tafiya dan adawa sai kamin fakin, sai ni gaya musu cewa si gaba can siyo birkin. Ni in ina tafiya na faɗa musu ba amin fakin, duk motocinsu hayaki suke bayansu, gudu ba kuma su musu. To wanda ba hayayi magidan shi bale talakawa, ba abinda suka muna kasar nan sai tilin yawa. Zalincin nasu kullum yana ta wanzuwa, dan Allah share su, ka kai mu na ƙarshen su, mu fa kore mu na su. Ko da gurin manya mu mun san ba su yin da'a, in mun ba su shawara da musu za su ce muna a'a, dan ba su yin kishin mu shi yasa suke a'a. Allah kuma sa'a, da wuta wala dume'a, ni ba ni makka ba. Illanci ne musu domin in ba su mamaki, sannan in fada musu kauce suna makamaki. Domin shugaba na ƙware shi ne ake kira kirki, ko da kana ɗaki ni zan yi ma yaƙi, sha zaman ka kai mulki. Jikan ɗan fodiyo tabbas kai gadon addu'a, kai mai gaskiya ne domin kai gadon da'a. Wasu ƙarya suka masu mai da ita sana'a, rike addu'arka sai ta zama kaminka, gun mai ƙarya kanka. Ka sani insha Allah jihar nan za ta zamta ka, duk mai maka adawa sai ya zam ƙarƙashinka. Kare damge Allahnka sai ka zamtu gaban mai shirka. Hausa mammakiyanka a ƙasa suna kuka, suna neman cetonka. Wallahi tallahi da Allah na nake rantsuwa, da kan rike Allah sai ka zamto rungiwa. Bana dai 23 kai ne gwamnan Sakkwatawa, samkar kasa damuwa, da Allah ka basuwa, za ta kai majan adawa. Duk wanda ya rike Allah tabbas ya wuce mai dabo, nau'i kon jalla kake ka zamzanin zabo. Duk mai goge ka tu bala'i ne ya ɗebo, bautar shi babu yabo, dan ya fada jabo, sannan bai da rabo. Ahmadu Dutsi na tamawaye ne za ya fasa ka, dodo abin tsoro ke marmari na fushinka. Ina ni siffanta ka haka ka zamto mamakiyanka, shi yasa suka tsoronka, sun kwanda saunarka, kafar su da cillaka. Bala bani gangar ka don in yabi mutumin kirki, sabon gwamna APC jarumi mai siffar zaki. In ya hau mulki za mu daina cin garin kwaki, mu daina bakin ciki. In Amadu yayi mulki za mu samu farin ciki, daga ranar Sakkwatawa za mu rabe da talauci. Amadan Alu tabbas za ya karɓo yanci, dan shi mulki ya kai kuka dan baya shashanci. Bai kama da malalaci, mai baudaɗin hanci, nau baya kama da shi. In ya hau karga zai mulki tsakani da Allah, talakawan Sokoto sai sun zamto cikin daula. Talauci zai bar mu kowa ya zam cikin walwala, bana ba wata kila tabbas da nufin jalla, birkin mu zai shilla. Ƙauyuka da cikin birni za a daina yin kisan gilla, ƙauyukan jihar Sokoto na shaida kowa zai wala, zai warware sharrin da ƴan ta'adda na kulla.
babban burinsa a bar kashe yan ƙasa shine kudurinsa. Burin Ahmadu shi ya mulki irin baban shi, don lokacin da luke mulki in kun tuno shi. Wasu jihohi an ta daban kamar albashi, amma shi jihar shi ban baya tashi don yayi maganin shi. To Ahmad shi ma zai kwatanto adalci ne, in dai kun duba yana kama da baba ne. Da kan za ku gano cewa ya gado kirki ne, mai son al'umma mu shi mun karunguma. Ahmad mai kima, fannin tattalin arziki nan ma Ahmad bai kisa. Zai inganta shire ne ba batun mana a kisa, noma har da makiwo maganar su ba shukar dussa. Kasuwanci yayi bisa, ya taimaki matasa ba wanda za ya rasa. Duk abin da ya kasa Ahmad za ya muna, domin shi mai albarka ne tamkar fada mana. Zai share kukanmu dukkanmu mu daina hinhina, dole in yi mai jinjina. Zaki ne uban bauna, bai kama da ɗan ashana. Kukan yanzu mu foru ba ma koma zaben waɗancan, tunda yaudara suka yi sun taru wancan da wancan. Su ɗin barayi ne na faɗi cikin waƙar Dragon, in sun ga hau mulkin za su je cikin bankin sai su sace duka kuɗin. Dan Aliyu Nau ya ce zai kai ƙarshen su tun safiya, dan sarkin yamman Sokoto Madugu ban tafiya. Halin kwarai jini ya kabi Ahmad dodon makiya, kasar ce mikiya jarumi abin kwaikwaya nawa mai farar aniya. Wannan waƙar da na jarman Bado ya sani, Modi Abubakar Bado gimshiki mai zamani. Lalu da Ahmadu Modi Abubakar rini, mai gaskiya Modi, mai amana Modi, halinka ne na faɗi. Wata rana ina zaune ya kiranta waya na ce mai hello, ce sani dan fullo ɗaukaka ce za ta madallo. Abinda ya sa na ce ma haka sani dan fullo, mawaƙi mai salo mai wa makiya lolo, na daban kake tilo. Ahmad saka waƙe min rijiya ne shi uban guga, yaro lai bashar furo shi ko yayi zirga-zirga. Bashar furo aboki na babban masoyi na hanga, yace rabbi ya suka girma ya saka waka, kakarka ta yanke saka. Ni ko nayi alƙawari zan yi zirga-zirga kan wakar. Bashar furo yace kai ko je karero hazakar, domin shi masoyi ne gun Alu da Amadu naka. Babban mutum jarma mai gida gun Bashar kuma Allah ya bari girma.